Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan sabon channel mai suna Hausa Update. Idan farkon zuwan ka kenan ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen labarai na Hausa, especially wanda suka shafi Najeriya. Wato abin da yake faruwa yanzu, wata sabuwar kungiya da ta fito ana ce mata Lakurawa. Wai kungiyar tana nan ne domin ta kawo addinin musulunci a arewacin Afirka. Don wato kungiyar ta taho ne daga Mali, Chadi, Niger. To shine suke faman shiga kasashe da dama domin wai su yada addinin musulunci. To wannan kungiya mu dai a namu tunanin ba wai ta zo da wannan bane, sai dai inda wata manufa. Sannan a yadda na ji kungiyar ta shiga wani gari a Sokoto, wanda har take kirarin biyan zakka, wanda baka biya ba za a iya kwata da karfi. Ga wani dan daga bidiyo mu ga yadda kungiyar take. To sai dai yanzu mu sa ƙasarmu da mu kanmu a cikin addu'a, don Allah ne zai kawo mana mafita. In zuwanka na farko kenan wannan sabon channel ne, kafin ayyukanmu ya fara yaduwa a taimaka ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin mu ci gaba da tafiya tare. Allah ya bamu nasara, Allah ya taimaki Najeriya gaba ɗaya. Amin.